Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyon. To jama'a insha Allah a wannan channel din tamu zamu koya muku yadda zaka canza volume style na wayarka. Ma'ana idan aka ce volume style shine gashi nan, za gan shi kamar haka gashi nan daga nan ya fito kowace waya kusan da yanayin tsarin yadda nata yake. To idan taka ta kilo ce zaka iya yadda ita na Samsung duk dai na kalar da kake bukata ko na Infinix ko na Huawei da dai sauransu, duk dai wacce kake bukata sai kalar wanda kake so. To insha Allah in ka biyo mu a cikin bidiyon za mu nuna muku yadda zaka yi wannan abu. To da Allah duk wanda bai mana subscribing ba, wannan ne farkon zuwa ka wannan channel din tamu, da Allah sai ka daure ka danna mana subscribing, sai ka danna alamun kararrawa, shi dai za a sanar da kai da zarar mun dora. Mun gode, bari mu shiga cikin bidiyon. Da har zaka shigo cikin Play Store ɗinka, cikin Play Store kamar haka. Zamu zo za ka shiga ga Play Store namu, sai ka zo nan wajen searching, sai ka danna searching, sai ka searching din application din mai suna custom volume panel. Gashi dan application din ya fito wani daga sama, dake mun yi searching din shi. To idan ka zo nan zai nuno masu da yawa, ga su nan dai sai kalar wanda kake so. To mu amma za mu yi amfani ne da wannan. Gashi nan wanda za mu yi amfani da shi, gashi nan na saman nan, da shi za mu yi amfani da farkon nan. Kawai sai mu taɓa. To nan in baka installing ba, idan ka zo zai nuna maka installing. Mu da ke mun yi installing din shi, zai nuna mana mu open. Kawai sai ka danna open. Da zarar ka danna open zai nuna fuska ne kamar haka. Kawai sai ka zo nan sai ka taɓa inda aka rubuta go to nan. Kawai sai ka danna. Okay. Kawai zai kawo ka nan wajejen. Daga ya kawo ka fuska kamar nan, farkon shiga application din kenan, yana kawo ka fuska kamar nan wajejen. Kana tashi sai ka zo sai ka taɓa nan sama. Dan sama za ka taɓa. Da ka taɓa nan inda ka taɓa accessibility din nan, ko sai ka ƙara danna nan farko, sai ka shiga, sai ka zo sai ka ƙara taɓa nan inda aka rubuta alamar ka buɗe din nan, kawai sai ka danna OK. Kawai sai kai back. Yanzu shine ka ba application din permission. Yanzu idan ka gwada danna ma za ka ga shi nan ya canza. Kawai sai mu shigo nan inda aka rubuta skin. A nan ne za ka zaɓi irin wa'inda kake so za ka canza. Mu yanzu in muka danna za ku ga wannan yake kawo mana da ke mun sauke application din yanzu. To yanzu za ka iya canza ka saka wannan, za ka iya canza ka saka wannan, za ka iya canza ka saka wannan outline, za ka iya saka wannan yawa ban ma da ban mu shi. Inda ka dama mun san abu premium, inda ka zo cikin nan kaga wannan, duk wanda ka ganshi da dan wannan abu alamun kamar hula na ta sarauta, shi premium ne. Dole sai ka biya kuɗi sannan za su baka dama ka saka shi. Dole akwai inda za ka biya su sai su baka dama ka saka shi, amma ba ma sai ka sa kuɗin ba. Iya wa'innan masu ishe ka dan yi amfanin ka da su. Gasu za ku ga su ma dai akwai style kala masu kyau. Duk gasu nan, ga wannan ma na ƙarshen nan za mu gwada saka shi, za ku gan shi a yace yake. Kun gan shi nan, kun ga shi a yace shi ma yake. Duk dai gasu nan kala za ka yi ta sassaka. Don su kai update ma za su ƙara sassako ma wasu. Wannan shi ne duk wanda ka saka ko ta buri, don ka zo kawai kana danna gashi nan ya fito ma'ana. Wannan shi ne. Mun gode. Allah duk wanda bai mana subscribe ba sai ya daure ya danna mana subscribe, ya taɓa alamun ƙararrawa. Mun gode. Sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani sabon bidiyo.